Alhamdulillah, lalle yau ɗin ma muna ɗauke da wani babban al'amari inda mafi yawa daga cikinmu ba kasafai ne muke ƙoƙari mu ribanci wannan darajar ba da kuma falalar da ke cikin addu'ar matafiyi a lokacin da yake kan halin tafiya. Da yawa mukan shagaltu da wasu al'amura can daban sai ya zamanto haka kai inda za ka kai baka ribanci falala da darajar da ke cikin wannan yanayi, gaskiya yanayi ne wanda yake mai darajar gaske, kamar yanda ya zo daga cikin hadisi na Abi Hurairah radiyallahu anhu inda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa thalasu da'awatun yustajabu lahunna, addu'o'i guda uku Allah yana karɓa su ga duk wanda ya yi su, la shakka fihinna, babu kokwanto a cikin su. Daga cikin addu'o'in nan guda uku akwai da'awatul mazlum, addu'ar wanda aka zalunce sa. Addu'ar wanda aka zalunta karɓaɓɓiya ce. Manzo Allah yana cewa la ansurannaka walau ba'da hinin, tabbas wallahi zan taimake ka koda bayan wani lokaci, koda bayan wani lokaci ne. Sau da yawa za ka iya ganin cewar ka cuci mutum ba komai ba wani abu da ya faru yanzu, to ba maki gobe ko anjima kaga wani abu ya biyo. Da yawa daga cikin mutane musibobin da suke fama da su ka yi maganin duniya na ya ƙi warkewa, yana da alaƙa da Allah ya isa, yana da alaƙa da cutar Allah ya isa. Mafi yawan ta bata da magani, kai mummunan zalunci ga mutum wani ya maka Allah ya isa, wallahi Allah sai ya yi sakayya, Allah ba zai yafi irin wannan ba. Kuma yana daga cikin abin da Allah yake ƙi shine ka zalunci mutumin da baya da mataimaki in ba Allah ba. Manzo Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam ittaqi da'watal mazlum fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijabun, kaji tsoron addu'ar wanda aka zalunce sa, domin wanda aka zalunce sa in yayi Allah ya isa ya nemi haƙƙin sa, babu wani shamaki da zai hana Allah subhanahu wataala ya karɓa wannan addu'a. Wannan ma mu lura da wannan, musamman shugabanni da jagorori su lura da wannan. Sai kuma na biyu wanda yake daga cikin addu'o'in da suke mustajaba shine wada'awatul musafir, addu'ar matafi ita ma addu'a ce karɓaɓɓiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata duk lokacin da kake kan halin tafiya in ka roki Allah yana amsa, amma akwai wasu abubuwa da ya kamata mu lura da mutane. Idan za ka yi tafiya an so a ce ka yi alwala, ita kanta alwala kariya ce. Sannan bayan ka yi alwala ana so ka yi bankwana da ƴan uwanka da duk wanda ke da haƙƙi a kanka. Idza safara ahadukum falyuwaddi akhwanuhu, idan ɗayan ku zai yi tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to mutum ya yi bankwana da ƴan uwansa, fa inna Allah ja'ilun fi du'aihim baraka, domin Allah subhanahu wataala yana sanya albarka a cikin addu'o'in da su za su yi maka. Za ka yi tafiya ka yi sallama da iyayenka mana, wata gina a tafiya kalmominka na ƙarshe kenan, ka yi magana da ka yi sallama da ka yi bankwana da iyayenka, zan yi tafiya su to ba damu, Allah ya albarka, Allah ya tsare, Allah ya sa a dace. Wannan addu'o'in da za a yi maka daga iyayenka, daga iyalinka ne, matanka ko matarka, daga 'ya'yanka ne, daga duk wanda ke da haƙƙi akan, ko malaminka ne ma, hatta malaminka, babu da ka buga masa ce akar maka Allah insha Allah za mu yi tafiya a yi mana addu'a, sai ce to Allah ya sanya albarka, Allah ya sa a dace, Allah ya tsare. Irin wannan addu'o'i da makwabtanka Allah yana karɓa su. Sannan bayan nan akwai addu'o'i da ake na fita daga tafiya, tun daga fitarka da gida, bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Akwai addu'o'i ga sunan, bismillah amantu billah, itasantu billah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Ga sunan da yawa waɗanda za a ce in ka fita insha Allah za ka je ka dawo lafiya. Akwai addu'o'i da yawa, amma abin da ake nuna a nan shine duk wata addu'a da za ka yi ga buƙatarka Allah yana karɓa a wannan lokaci da kake kan halin tafiya. To ka bige da surutu, ka bige da jin kaɗe-kaɗe da waƙoƙi, ka bige da abubuwa, da wani abu zai faru, babu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, babu hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Ana so mutum ya duba karanta alqur'ani. In ka shiga mota ko da ta fasinja ne ko da ƙara, ku nemi alfarma da Allah, muna addu'a yana ka san ko mu kai ko ba mu kai ba, ya ba ku dama ku cigaba da ambaton Allah, amma ba sai kai kuma a wurin ambaton Allah ka damu abokin zaman ka fafa a cikin mota ta haya, musamman ta haya, wanda mutane suna da haƙƙi a kai, kuma daga cikin ladubban ambaton Allah wani sai ga shi ba zai yi daga shi sai Allah ba, sai labbansa su yi motsi, sai ya yi ta yi da ƙarfi har wani sa ji. Allah da kake so ya amsa maka shi yana jin ka, huwa aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Allah ya fi kusa da kai jijiyar wuyanka, kawai dai baka sani bane. Tana daga cikin addu'a da Allah subhanahu wataala ke karba, amma daga cikin addu'o'i da ake na tafiya suna da yawa kamar yadda na ambata, amma nakan ce wani lokaci mutum kan ta ayatul kursiyu mana har guda 4, Allah insha Allah zai kai ka lafiya zuwa ga inda zaka cike da Allah. Sannan kuma akwai daga cikin mataki kusan da zamu ce shine na ƙarshe, shine wada'awatul walidi liwalidihi, da addu'ar mahaifi ga ɗansa. Mahaifi duk addu'ar da zai yi ma ɗansa Allah yana karba.
mahaifiya duk addu'a za ta yi ma ɗanta na alkhairi Allah yana karɓa. Da haka mu yi hattara iyaye daga ainihin addu'o'in da za mu yi zuwa ga ainihin ‘ya'yanmu. Kada ka zo ka yi kirari ka daba ma kanka wuƙa. So duk yanayin da ɗanka ya kai ga na ɓaci rai ka ce Allah ya shiryar da shi, Allah ya shiryar da kai. Shi yasa ake addu'a rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ana addu'o'i saboda samun albarkar ‘ya'ya. Mutum ya yi hattara ƙwarai da gaske daga addu'ar da zai ta fito daga bakinsa zuwa ga ‘ya'yansa. Da yawa daga cikin ‘ya'ya da ke fama da alaƙaƙai shi wannan yana daga cikin abubuwan da ainihin sakamakon addu'o'in da iyaye ne suke yi zuwa ga ‘ya'yansu, wa'inda ba na alkhairi ba. Da fatan za mu lura kuma za mu kiyaye, da fatan kuma Allah ya ganar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.